Kai na san ka da cuta. Ha kwanaki aka samu naira 15,000 ka cire naira 10,000 ka sa aljihunka ka bar naira 5,000 ka ce su kada ka samu kuma ina kallon ka. To wake waka. Wake ja customer. Amma da ka waye makawa. Kai ne makaho. To dan haka yau ka kiyaye. To shi ke. Yau zan rinka kokari da kai zan rinka kula da kai. Duk abin da za a yi samu zan rinka kula da shi. In ta kama in ci ubanka in ka zalunce zan ci ubanka ne. To shi kenan ba wala. Ba dai aiki kai. Dan almajiri yana bara wahiri wa zai bahi sadaka. Allah ka ba mu da me ba mu. Sadaka muke nema. Allah ka haɗa mu da me ba mu. Wahiri. Abamu saboda Allah da Nabi fi sabilillah sabida Allah da Nabi. Wai sadaka ta bada. Mace ce ko namiji? Mace ce. Kudin menene? Naira ce ta kada. Mai da mata kayanta mu da za ta ba mu lamba wa ga mata mu muna kaɓar leda ne. Kawai ta ba mu leda. Mace kuma ta ba mu leda. Ta ba mu lamba kai. Me za mu yi da leda mu kuma? Ha ba. A ga mata mu gana almajirai ne. Aja ba mu karɓan falle da fa. Saka. Da Allah mu tafi tare ta. Sabilillahi. Muna ne wannan annabi sai ɗauka naira 50. Kofiya ta za ta iya mu hana wani ne. Na ta iya naira 50. Allah ka na annabi dai mai kyau. Wata yadda. Ai. Ga wani fa. Alhaji ne? Alhaji ne. Za a samu kuɗi mu tsallaka. Me mai kowa bari mu je. Masha Allah. Aji inda alhaji ta za su gara. Alhaji barka ne. Assalamu alaikum. Barka ne. Alhaji na kwana. Na ga babu sadaka fi sabilillah. Sabida Allah da Annabi. Ku fara ta kanku kasan abubuwan dole ne mu ga. Yau Alhaji godiya ake. Allah mun gode Allah amfana. Allah saka da alkhairi. Allah saka. Allah kai ga wannan. Wai nawa ya bada? Naira 100 ya bada. Ha ba. Karkar na wanda ya mana. Kai. Me za ka rina da yau? Naira fa 100 ya bada. Ha ba. Wani ba da mai dan mai kowa. Karkar na wanda ya mana. Naira 100 ya bada ba. Ta wani gefe ka sa 1,000 da tukwa. Waje goyi. To action. Nawa ya bada? Naira 100 ya bada. Karkar na mu mana. Ko gaje kamar da makawan gaske? Ha ba Allah. Naira fa 100 bada. Kai ya kike kai? Ni ba Allah zai kai ba kan abin duniya. Ya ku idan ba makabi bane kuke Na kai lalla. ya ku iska ai ba makafi bane sun kaba kudi a gumu ya gumu na bukai iska asirin ku ya tuna na gane wancan ma zan je zan same shi a gumu ina na gane ina da kudin yawa